Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane, damuna fa ta matso, ko in ce damuna ta zo. Gari ƙwayoyin cututtuka waɗanda sanyi ko in ce raɓa ko damuna take tashin su yanzu za su addabi mutane. To sai dai mu ce alhamdulillah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da mafita wadda kai tsaye wannan ƙwayoyin cututtukan duk tasirinsu ba za su yi tasiri a jikinka ba idan ka shiga kana amfani da waɗannan abubuwa. Da yawan mutane idan suka ji an ce man kaɗanya, tunaninsu shafawa kawai ake. Watakan man kaɗanya mai ne da ke da matuƙar tasiri wajen bayar da kariya da muggan ƙwayoyin cututtukan da suke addabar jiki ko suke sa jiki a mawuyacin hali. Ka ga da za ka ɗauko man kaɗanyan nan ka sami garin habbatus sauda ko man habbatus sauda original da man kanumfari da man na'ana'a, ka haɗe su guri guda, ka riƙa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare, kai ka ɗauko ma man tafarnuwa ka ƙara. Duk ƙwayoyin cututtukan da raɓa ke janyo su ko narkewar gari ke janyo su, billahil azim idan ka haɗa wannan haɗin za ka sha matuƙar mamaki, domin fata-fata yake da ƙwayar cuta